zamu ga wanda zai saki jirgi ya daga a tashi bashi a bako na yanayi zamu ga wanda zai saki jirgi ya daga a tashi bashi wani ya tafi wani ya dawo duniya wani ya yunkura sanda wani zai yi kwanciya kire ta kanku ya zo to sai ku sunkuya kun san da dai rabona ba za ku ci shi ba bako na yanayi ya do tafiya da ni ribar ku za ta zo in kun kusa gani in kun ki zana nuna muku yadda zamani ya ba ni duka karfi domin na ji da ku kara da kiyashi walla guda ka haɗa sa jumla na tabbatar ma'anar su ba ta baka batu mara illa duba ku ga sai da na shirya kafin na shigo alƙarya bakon yanayi na gani na biyu sau yanzu gana a hanya ina muku albishiri da rabo na ni ma zance na kauce wanda ya zo tara hanya ta kuma yi nasa sai na kwace ban daga murya kuma na akan tarin dokance wanda ya karya min doka hukunci ba zan ina mai sama kuma da gare ni ba wani batu na alfarma zane iya aikata komai da kuɗi na kakkama ku bi na asannu sai ku kai labari karfi ɗaya ne ni ba zancen kari murmushi kan fuskata zance ne tari samu tun da ya fi iyawa a yanzu na samu zan shana bakon yanayi mun sabo aniyar mu babatin mai sauyi masu duniya a hannu wuna layi babatin wani zai kawo damu sai mun kafa duniyar mu ma a sannu inda akwai hannuwan ku amma kun hana mu bakon yanayi zai kawo ku hannuwan mu za ku sanu kuma a sannu tafiya ta da bayanci zaki a daji ba wuya aka wuce da na yi gunji na zo in tabbatar wa duniya kuna ji ni ne sarki mai mulkin nan bakon yanayi ya zo kuyo tunani da inda akwai nan ne inda zani zan kama in kashe idan na biɗa a kanani dole kwarai suna ga sarki mai bakon yanayi